dan Allah. Ku zo nan mun da wannan. Dan Allah dai. Dan Allah na haba dan Allah kai ba musulmi ne dan Allah kaga wallahi ba din iska bane wallahi da zama na Lagos wallahi ban taba faɗa da kowa ba ko dingurin akuya a goshi ban taba yi ba wallahi dan Allah kai amma kake cika mana baki kana kai dan iska ne wallahi ban taba zuwa inda ake iskanci ba hesu daya wallahi ya nan wannan na'am kada ka samu a kirji dan Allah ka samu a kirji wallahi nan kwakwalwa ce dan Allah hada kalma ka ta karshe kafin na koma kan wayancan kalma ta karshe kafin koma kan sauran ba ina roƙon arziki kaga ban taba haihuwa ba ka bari in sami ɗa da ɗan jikoki in ya so sai ka dawo ka kashe ni dan Allah kai hakuri yanzu kai dan girman Allah ina kake da raguwar kwai ina raguwar kwan haihuwar da kake cewa za ka haihu ma dai ba ni da komai dai kai hakuri abu na Allah wajo Allah dan Allah na ce faɗa mini kalmar ka ta karshe kafin sauran magana ta biyo ba kafin na zo kan wayancan kaga shedan munafiki ne zai iya matsa hannunka wallahi waya dan Allah nan annabi kai hakuri a haki kuma ranka ya dade kai jama'a ku tafi ku bamu da yan uwana ku je kawai ku bamu da yan uwana kai Ya dan gwambo. ya Fitsari kai ne? Na ga jikinka da ruwa. kai da Allah zuba ke sai da na ji kanyin mutuwa To sai a je a canza wando ko kuma a saka ruwa dan na ga duk ka jike ne. wahala dole in jike zufa tun daga ka hakan hakata wallahi tallahi Me yake faruwa? Ya na ganki da kaya kina kuka? Menene? Allah da kai aka haɗa ga cin mutunci a cikin gidan nan. Ni Alhaji Bada ma sai na haɗa baki a ci miki mutunci? Menene? Iyaka ne mana ba kai kasa na Allah ya kama yaran gidan nan ba har da indiya na ma. Yaushe? Ɗazu ina leƙa ta taga na ga wasu mutane kitaka da manya-manyan bindigogi sun nuna musu sun tafi da su har da taska. Baka ji gidan shiru ba. Gaskiyanki. Domin baki saba yin ƙarya ba. Kuma na ji gidan shiru. Me yake faruwa? Koma da kayanki. Bari zan sa in kira na Allah da ji ko me yake faruwa. Alhaji dai ba zan koma ba ya kai mun alkawari ɗaya. To na ji wani alkawari kike son miki. Alhaji so nake in aure na ya tashi da ni da indiya ka siya mun gadon bono irin na karfan nan. To shi kenan na miki alkawari zan sayi miki gadon bono. Ba ana sayarwa a can bakin wafa ba? Ana samu. Ba tsada ko? Ba tsada babu. To shi kenan za a saya miki. Yawwa Alhaji na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kai mamanka da babanka maka su je da Madina su dawo lafiya. To ai sun mutu. Allah ya ji kansu ya sa in sun kwanta a kabari su sha ruwan sanyi. A kabarin? Ba da a kabari ba. Muna sa rai a aljanna. Ke kawo wayata. To. Na kira na Allah. To. Wannan jizo.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, baba magaji. A'a, ashe mitin ya kan kama. Zai kan kama yanzu nan. To ga gudunmawa ta mitin. Wannan ya sannu. Yawa sannu. Alhamdulillah, masha Allah. To wannan dai yan kaji ne waɗanda muka ga alama za su kamu. To su ne mukan sa a yanyanka su a sarrafa a yi wannan dambun. Don haka naga ya kamata a ciki ya zama ga gudunmawa ta nima. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanku don gaskiya na ji daɗin wannan haɗin kai naku. Ban taɓa ganin ku haka ba sai yau. To kun ga haka ɗin nan yanzu kun rage mana matsala kun rage wa Alhaji matsala. Ai, wannan in Allah ya yarda shine farko kuma shine ƙarshen yin rigima a cikin gidanmu ba za a kuma samun tangarɗa ba. Kuma za mu haɗe kanmu ba mu ƙara jin kanmu. Na'am. Wannan gaya kifin rijiya ne ya haɗi fatsa. Ina ga cikin mu zai dawo. Allah ko? Wallahi haka nake hasashe. To, ni zan shiga can. Idan wani abu ya taso wanda ake buƙatar gudunmawa ta, to ina can ciki ɓangaren talo-talo. A same ni a can. Allah ya sa ku gama lafiya. Amin, amin. Allah ya muku albarka. Amin, amin. Na gode. Madalla.